rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyan mu kudu da arewa gabas da yamma albishirinku. Ga wani shahararren fim mu mai suna mahaƙurci din da aka ce mahaƙurci mun san kalma ce ta haƙuri kuma Allah ya bashi. To don haka wannan fim nan ba da tsewa ba za mu fara saka muku a shahararriyar tashar mu mai suna mahaƙurci TV. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki abu za ku ji notification a cikin wayoyinku.